Yawwa gasar zafafan kalaman soyayya tsakanin yawwa a cikin wa'annan jaruman ne za mu gabatar da zafafan kalaman soyayya. Ruki Alam, Aisha Najamu sai kuma Rakiya Musa Momi Gombe akan wa'annan jaruman ne za mu gabatar da gasar zafafan kalaman soyayya. Sabida haka wanda zai fara ba kowa bane illa Ruki Alam. Sabida haka Ruki Alam idan har ba damuwa 'yan kallo suna jiranki. Bismillah. Ka kai shi gaba magiya ka kai bayan shi, ka sa in zamo mallake matar shi. Ya na ga wannan shigowar taki na ji daɗi sosai, sabida haka Ruki Alam idan har ba damuwa za ki iya koma ki zauna, zan kira ki a zango na biyu. Yawwa Momi Gombe bismillah. Taho gare ka auna na maza, idan har ka kula da zan gwada maka soyayya. Momi Gombe, kai gaskiya ne Momi Gombe, to na ga wannan fitowai, sabida haka Momi Gombe ke ma za ki iya komawa ki zauna, zan kira ki a zango na biyu. Yawwa Rakiya Musa mu je zuwa. Sanniya da kaya ka sanni, ai madadinka idan na barka na yi asara. To Rakiya Musa, to ke ma dai ina zuwa, za ki iya koma ki zauna. Yawwa Aisha Najamu, za ki iya farawa ke ma. Kamar wuta muke da zara, ka sa ido ka dinga lura, da safiya mu kama fara. To Aisha Najamu kenan, to yayi welcome, ke ma za ki iya koma ki zauna. Ruki Alam na dawo kanki, mu je zuwa. Lalle har da gizo duk domin ka gani, a daurin dan kwali in ture kai ba in ka gani. Ruki Alam walda, Ruki Alam kina da maki 70. Aisha Najamu na dawo kanki, sabida haka mu je zuwa. Tauraro na linzami na jagora. Wai. To ya kuma kina da maki 60, sabida haka Momi Gombe mu je zuwa. Farki an mana aure wai jiya mun tare, gani amarya kai kuma an gobarci ya kare. Wai Momi Gombe, to na ga wannan salon Momi Gombe, to yayi Momi Gombe ke kuma kina da maki 100. Rakiya Musa mu je zuwa. Ka daina yin furin ka guje ni, in ba ka so da mini bayani, gani nan. To Rakiya Musa ke kuma kina da maki 95. Yawwa da fatan dai ban yi son kai ba dai, a dai raba makin ɗin nan dai ko.